Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin darasinmu na ƙa'idojin rubutu. Wannan shine darasi na 5. A 1900, Turawan Ingila suka wakilta Lord Lugard a matsayin baturen da zai jagoranci Najeriya ta Arewa. A ƙarƙashin mulkinsa ne Heinz Bisher, wanda aka fi sani da ɗan Hausa, ya kafa makaranta a Nasarawa da ke Kano a 1909, inda makarantar ta fara da ɗalibai guda 30. A 1913 adadin ɗaliban makarantar sun kai 209, wanda suka zo daga lardunan arewa da suka hada da Kano, Katsina, Zaria, Kwantagora da dai sauransu. Wannan makaranta ita ce wuri na farko da aka fara koyar da 'yan arewa amfani da baƙaƙen abaca wajen rubutu. Don bunƙasa wannan hanya, hukumar Najeriya ta Arewa ta kafa hukumar fassara don fassara littattafai musamman daga harshen Larabci zuwa Hausa. Haka dai, hukumar ta sake kafa hukumar talifi, inda aka ba da jagorancinta ga baturen na talifi wato Dr. R.M. East. A 1914 an gabatar da gasar wallafa littattafai. Littafin Ruwan Bagaja na Alhaji Dr. Abubakar Imam shine ya zo shi na 1. Littafin Malam Bello Kagara na Gandoki ya zo shi na 2. Littafin Shehu Umar na Sa Abubakar Tafawa Balewa ya zo shi na 3. Wannan shine asali na amfani da baƙaƙen abaca wajen rubutu na yau da kullum. Shin wanda canji ƙa'idojin da kuma baƙaƙen suka samu daga wancan lokaci zuwa yau? Wannan zai zo muku a cikin bidiyon mu na gaba, da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu.